Ni fa tsoro nake in je gidan nan gashi ta gaya min cewa kawunta yana masifa akan cewa kar in ƙara zuwa gidan nan an mata jan kunne. Gashi na kiyalin bata ba ta shiga matsalar. Kaji ko network ne ko menene uhu. Amma bari in ƙarasa tunda ta ce yana nan kofar gida in naga akwai shi na san dabarar da zan yi. Zan je kofar gidan. Yawa zan yi annan ina leƙawa da na ji shi. Neman aure da wahala wai kaji kamar wani ɓarawo sai leƙe-leƙe nake wai hawaye. Ya na iya kai in ba dan soyayya ba wallahi ba zan yi wurin ita wannan wahala. Wai irin yaran banza suna zuwa wajen yariya ba a san ta ban sani ba. To amma ai na ji an ce yau ranar zuwa su ce yau. To yau ba inda zan je ina bakin gidan ba inda zan je yau. Yau sai na ga abin da zai faru. Sai na ga ɗan iskan yaron nan ya zo ya same ta. Ai ke ma da laifin ki wallahi. Kin sani ban da munafunci kin sani yaron nan na zuwa. Ban da gulma da ɗiɗiɗi ina matsayin kawun yaron nan a ce mun yaro kullun yaro sai ya zo. Uban me yake zuwa yi? Me yake kawo mana? To yau yau ne ranar zuwan ciko to yau ba inda za ni. Ba gidan zan koma in zauna. Yau na ga yanda za a yi. Yau ba inda za ni. Ina nan gon yau. Yau ba ina nan. Kai Talatu. Kawo min ruwa a buta man. Ina nan yau. Yau ba inda zan je sai na gan shi ya zo. Yau ai zan ce ba inda za mu tafi. Ina nan. Kai anya mutumin na yana da imani kuwa daga zai shi ba zai imani ba amma ai in ya san wata bai san wata ba tunan buga lokacin ka bari je yin gyara. Salamu alaikum. Ba wata sallama da za a ma. Bari salama ita.